Fix TV. Barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri. Sunana Hamza Mu'azu, kuma tare da ni akwai Hajiya Mai Jidda Ahmad. Hajiya Mai Jidda Ahmad, sannan a nan gefen akwai Hajiya Fati Baba Sale. Yawa, Hajiya Fati Baba Sale. Ni ne naku Hamza Mu'azu. Sannan yau za mu tattauna ne akan batutuwa daban-daban. Amma farko akwai abin da matasa suke kira relationship. And relationship definitely akwai ta inda ake fara shi. So na gaito wannan kyawun 'yan matan ne ina son mu tattauna mu ga ta yaya ma ake sparking relationship tsakanin mace da namiji. Meye abin farko da yake sa namiji ko mace ya kalla ya ce ina so a jikin wannan, ko kuma ya kamata mu fara relationship. Sannan kuma me ma yake kifin wannan relationship din, me kuma yake tarwatsa shi, sannan kuma me abubuwan da ya kamata a yi don a ga an samu healthy relationship. So bari in throwing wannan question din ga dukanku. Hajiya Fati, me ke sparking relationship, me ke sa ake fara relationship? Ito, kyautatawa. Kyautatawa? Wani irin kyautatawa? Kana tare da mutum ba alamar soyayya ko na abu, kawai kuna mutunci ne. Akwai abu da zaka mishi wanda zaka kyautata mishi so ɗaya ma sai ji kawai a fara relationship. Ban yadda ba, saboda akwai relationships da ake fara sa online, ba kama taɓa ganin mutumin ba, kawai chatting kuke. So wani irin kyautatawa ke To na ai magana ma tana ɗaya daga cikin kyautatawa. Okay. Wani yana miki magana da inda zaki amsa mishi ma zai ce kai wannan ba mai nutsuwa ba ce ko kaza kaza. Wani a yanda zaki amsa mishi ma zai ji hankalin shi ya kwanta rake, kuma a haka ma har ana kaiwa ga aure. To Hajiya Mai Jidda, kin yadda da wannan maganar tata? Kyautatawa yana sa wai abin da zai faro a fara relationship. Kuke kina da wani hanya daban da ake fara relationship? Hanyoyin fara relationship suna da yawa. Okay. Da farko dole sai ka haɗu, ba dole wai sai ka haɗu da mutum physically kafin ku fara soyayya. Haka. Wani za ku haɗu a social media, the way yake chatting da kai. Wani kuma maybe once ma za ka posting picture ka, ya admiring ya ga ya falling. Wani kuma a wurin taro ne zai ganka da kaman dai wurin biki da sauransu. To amma akwai wani abu da tura suke cewa love at first sight. Kawai ka ga mutum kawai ka ji ya burge ka. Yana faruwa, kana ganin mutum a jikinka ka ji ya burge ka. Kana ganin mutum ma ba ku taɓa haɗuwa ba, baka san shi ba, bai san ka ba, kawai ka ji a jikinka wannan bai ma ba, bara ma ku jitu ba. Okay, haka ne. So to shi wannan relationship din me yake sa a growing into the relationship, me yake taimaka ma relationship din ya grow ya zama wani abu daban? Kamar a ci shakuwa yau da gobe, kuna mu'amala, ko mutum zai zo wurinka, za ku yi chatting, za ku yi waya, so yau da gobe ba ka sanin sanda ma kake shakuwa da mutum, so daga nan so yana ƙara shiga ne. So malama Hajiya Mai Jidda, Hajiya Fati, muna magana akan love at first sight, amma ni yanayin da kuke faffaɗan maganganun kun gane, kyautatawa wasu abubuwa, ni na challenge ma wannan love at first sight din babu shi. It's possible. It's not possible because kaman kawai ka ga mutum kawai ka ji kai ka fara san shi. Ni to me be making sense ba, be making sense in this ku saurare ni. Yeah. Kin gani? Kawai ka ga mutum baka san ko shi waye ba. Kin gani? Yes. Sai kawai ka ji ka fara san shi. So ai shi so ba ruwan shi da kowaye mutum. Because zaka ga ana soyayya, let's say misali kaman aure ne, zaka ga wannan da wancan sun yi aure, so wasu za su ce irin matan ma bata dace da mijin ba, miji ko kuma matan ma irin me zaki da wannan, ko kuma kai me zaka yi da wancan. Shi amma tun da yana son abin shi ya san me zaka yi, shi so ba ruwan shi da wai ko ka san mutum waye shi. Kuma shi da kaɗan ne, kamar yadda na ce maka, zaka iya ganin mutum a social media ka ji kana son shi. So yau da gobe in kuka ci gaba da communicating da mutum, let's say a ce kuna waya, ko kuma irin mutum yana visiting, yana zuwa wurinka da dai sauransu, kaga so din yana ƙara shiga. Okay.
to amma a cikin maganarka ka sa ko wanda zai zo wucewa ga kin zo wucewa kawai shi zai haura ne sai ya ga kin gangaro sai ya biyo ki wannan ba kina kuma ga yana biyo ki ba ana yi har aure irin shi ma an fi ka gani a within 3 months an haɗu an yi aure an yi soyayya har ta kai ga aure naga irin wannan kawai ka zo wucewa ne ka ga yarinya ka bita ce ita ba za ta kula ka ba ka zo gidansu kuma ka je din a nemi ka turo magabatan ka kuma ka turo ka sai yana faruwa ya ma fara an yi ya aure. Ya taba faruwa da ke? Ko bai faru da ni ba ya faru da wani ai na gani. A'a kiki gaya mun ya faru har da kanwata ma ni na gani. Ke fa ya faru da ke? Ni bai faru da ni ba amma ya faru na gani ba wai ji na yi ba. Okay. Yeah. So ban labari. So akwai wani bawan Allah da ba sai na faɗa sunan shi ba. Ya ce min the first day da ya fara ganin picture na posting hoto na da ni da last born ɗinmu sai ya yi comments a Facebook kan cewa wow irin haka 'yan gidanku suke da kyau sai ban kula shi because I don't chat much kina jan aji dai on Facebook. No, a Facebook gaskiya I don't chat much. Ji da fa akwai jan aji. Za ka chatin ina za ka yi magana so I won't respond. So za ka gama kamar wulakanci ne maybe in kana da fushi. So ni bana wani chatting sosai. Yana ta chatting. So kawai sai wata rana mun je wani taro a ta can wurin Katako Junction. Ni ban san shi ba. So an gama program din ina sauka a staircase din. Sai ya ganni. Sai mun waye sai nuna mun irin ya sani. Mai Jidda sai na juye sai na ce mai na'am ina wani ni dai ban san shi amma na gaishe shi. So wai wannan juyon da na ce masa ina wani sai abin irin sai ya ji ya ƙara suna. Okay. As in the way da na respecting din shi na gaishe shi kuma ban san shi. Maybe yanda kika faɗa ma da dan irin dan akwai dan sexy voice da kika. No kawai dai na gaishe shi. So sai ce mu da Allah dama akwai abin da nake so mu discussing da ke dan bani numban ki. Da farko kawan ba zan bashi ba ina ta sauri ne. Sai na bashi numba na. Sai ta fara kyasawa na. Sai ya sauke ni a gida. Da ya sauke ni a gida sai irin yar kwaisin za su raka ni har kofar gida da shi da friend shi sai muka ji sai ce mu in ba da mu yana so ya shiga ya gaishe da mama na. Sai na ce to bari in gaya mata. Sai na faɗa mata sai ta ce ba damuwa sai suka shiga aka gaisa suka fito. So wannan abin da na mishi to daga haka shikenan. To kun ji dai Hajiya Mai Jidda daga ganin sarkin fawa miya ta yi zaki amma ni na fi kyauta da ita ma Hajiya Mai Jidda ta dan ga wani abin da take so a kan to amma ni ina da tambaya ne ai wannan gaisuwar ai na ta tsaya tana nan ko kuma an watsi tintini. To zancen da nake muku was 3 years back and kuma still muna tare. Wow. Magana aure kuma bata shigo tsakani ba. To wannan kuma wani abu ne da to ai a 3 years ya kamata a ce an san inda aka nufa. Ba lalle ba. An turo iyaye an yi magana da to amma akwai wannan question da nake so in tambaya. Shi wannan jan aji. Kin ga a farko a labarin ta akwai jan aji a ciki. Wani lokacin yan mata samari suna so su musu magana amma especially matan Hausawa ya fi faru a kansu akwai son jan aji. Sannan kuma wani lokacin akwai za ka bar ajin har yaje tsinki. No sorry ai jan aji a wurin mace ba laifi ba ne amma kada irin jan ajin ka je wani namijin ma ya fi son jan aji wani yana zuwa ya ce miki kaza kika sake mishi sakaka zai ce wannan ma shi chief wani ya fi so ki bashi wahala Allah kun da ya fi so ka bashi wahala ba zai ma yi a ce wai once irin daga namiji ya tarka ko ni da farko ai na faɗa maka irin ya mun wayo ne ya ce min there is something da yake so mu discussing so ni kuma ina gani kamar irin ya sani tun da har ya kira sunana so idan na ki kamar na wulakanta shi ko kuma irin zan zo in ji kunya so ni dai idan kika bar ni wannan jan ajin da yaran mu suke yi wannan bai da hurumi na mace ne ba halitta bane halittar na mace ne saboda su ma suna ganin wanda suke so ni na yadda da nawa halittar na mace kawai in kika bar shi ki bar shi a munafurci ba munafurci bane zaki ji aji mana mutum daga zuwa ban numban ki ne zaki ce gashi shi ma zai ce wallaga za ce a wannan generation din da ake ciki a wannan era din da ake ciki ya kamata a ce idan mace ta ga abu tana so kawai ta je go for it gaskiya ku kuma za ku dauki ta for granted ba haka bane ba wai namijin ya san me yake ya kamata a ce ya san wannan fa ta gani ne ta ce tana so na ko ina son ka amma gaskiya kafin a samu namijin da wai mace za ta ganshi ta ce tana son shi ya appreciating ma gaskiya da wahala ya ni na ba gani haka da bane baki sani ba ban taba gani baki sani ba suna dauka kamar mace ta je ta ce ai ina son namiji
kamar irin bata da aji ne To ko bata that's da what I'm kawo. saying. ni ba haka na ɗauke shi ba. To Ni dai na Islamically ɗauke ma shi, is halal. wannan eran da ake ciki kin gane idan kika ga namiji kina so go for it. It's not Hi bad. guy, ni fa gaskiya kamun. Irin zamanin Let da me have ake your ciki number. hakuri ma shi yafi. Gaskiya dai kam. Wallahi irin zamanin inda kin ga namiji kin je kina so zai ji daɗi ku yi soyayya amma yanzu zai A je irin ma era yana ɗin da yawo kake da faɗa A'a, ba kuma haka bane. still to tsaya. Maza fa Zai karanci mu suke. goranta miki ma. Maza fa Namiji ya zo karanci ya suke. ce Za ku yana iya yin son faɗa ki. ma ya goranta miki ke kika ce kina so. Jidda. Ba haka bane. Wallahi Jidda. kafin A a karancin samu da maza suke wallahi gwamma ki je ki ce kina son. karanci waye maza suke karanci. Maza suna karanci. Kowace ta mace akwai A'a. namiji daidai da ita. Jidda A'a. namiji Nothing ma like ya karanci zo here. ya Allah ce muna yana son ki kin Allah yarda ma muna irin kin karanci. nuna mishi so 100% din ne ya samu To ai damar miki shine. rashin mutunci. Ba rashin Ballantana. mutunci bane idan kana son abu ka je ka ce kana so. mu ne fa Shi mata Eh, mu namiji muka ne. san da ake ciki ki approaching namiji da kina son gwamma ki sa. approaching din shi. A'a. Yan kallo ni abin da nake so. want you to Ku biyo mu understand. comment section ku gaya mana maza karanci suke ko ba karanci ba. Duk karancin su kuma haka duka za a aure mu insha Allah. Aha, gwamma idan kika gani Masu kina so ki je ki ce QC, kina so. masu Kar ki je duka. ki jira ni dai na gaya muku wannan kar ku je Shi ma ta ku dai jira. samu In mai kin son ga shi namiji da kina zo so ta ki je ki ce platform. kina son shi. Gaskiya ba Kawai zan shine iya ba. magana. Fix TV. To jama'a barkanmu da dawowa. To yanzu dai mun duba comment section kuma gashi nan kusan out of 100 kusan 60% na mutane kowa ya ce maza sun yi karanci. Ko kuma kuna nan kuna ta cewa ba su yi ba su yi ba. Ba mu ce sun yi Me karanci ya ba. faru? ai. Ba mun ce Girman kai ne yanzu ko dai aje menene? a cewa namiji ana son shi wani abu ne daban. Girman kan kenan dai. Ba girman kai bane Menene? sanin Girmama darajar kai ne. Ai girman kai ba Akwai girman kai akwai daraja kai. Daraja kai ne wannan ba za a A'a. kira shi girman kai. Daraja ba. kai wani abu ne Listen, daban. Kin bari gane? ka ji. Girman kai shi kuma shine gashi dai kaga realitin abu. Abu baka da shi kana neman shi kuma ka dage ka ce kai bara ka mai Oga magana Hamza, ba you know saboda this, you are just arguing. A'a, Kai ka san wallahi halin maza. is not argument. Na ce namiji ma yana zuwa ya ce yana son ki gama mai Yawa. jan aji ki bashi wahala idan kika amsa soyayyan nan kika ba sa soyayya 100% shi kuma zai nuna irin mato ai yafi karfin ya nuna miki Shi yasa idan ka ja ajin kuma abin ya tsinke zaka zo kana da ka sani. Ba za ka ja ajin kai ma ya kai har inda zai tsinke ba za kuma ka zama irin Ga ba za ka mostly zama su- aji ba. Mostly suna barin Because abin ya maza tsinke. su idan mace ta cika ma san su at times akwai irin mazan da za su dauke ta for granted irin wannan in ba ni za su ga kamar irin ba za ta iya. Ni Eh, kuma idan shine kika bar magana. Za ta it iya rabuwa depends da ni ba. yanda it depends yanda ka tafiyar da wannan yawa shi yasa wannan nake ta so in tambayi wannan ka tambayan. bar zuciyar namiji Meye da na ma mace na ku ka sani meye na ma mu yake ka sa sani. shi relationship din ya zama an gina shi ya zama relationship mai kyau healthy relation har ya kai ga gaci an yi Gaskiya? aure. Based on trust, Mhm. amana. sai kuma Sai kuma kyautatawa kyautatawa. sai biyayya Wani irin biyayya ubanki ne? a'a ba babanka bane A'a, Ba to, sai ba ya ba banka babanka ba. bane amma Ai kana kuma fata baka wannan sani ba. soyayyen ya kai ga ya aure. girme ki zaki bashi matsayin sa a yana gaba da ke in ya Kwarai aure ki kuwa. ai kenan. ba dole sai uba zaka wa biyayya ba dole ne ka ma iyaye biyayya Kuma a Ni rijalu fa, qawwamuna da 'alan Eh nisa'i. to wannan Yawwa. idan kika bar wannan ba biyayya tsaya zai Za iya ka janyo respecting abubuwa da ɗinsu. yawa sai ki ji mana Eh. mu maza muna da wani irin hali kin gani idan muka ce zaki ba wannan namiji wannan total submission wannan ina so in dan goyi bayan ku ne wannan gefen Yawa. idan kuka ba su wannan total submission din yana iya zama matsala To idan abin kika da ce muke biyayya faɗa shi fa kenan. namiji yana da wata matsala kuma ba biyayya kawai namiji yana kwance a ɗakin shi ya ɗauki waya ya kira ki zo ki same ni a gida ke kuma ki ɗibi kafa gatse ki je ki same shi kin san shaidan shi ma duk mai son ki wannan da ne. gaskiya kuma ba zai miki wannan abun ba shi yasa a maganar jidda take cewa akwai wanda zai baka shawara akan amma kuma ƙawayen dai zuciya banza. ba ta da kashi ba ta da Ba kashi su da to gashi duk wanda amma zai ce ko miki mijinka zo, ne na ai aure kin san misali menene, in kin ai ji anything can babu happen. ko iyayenka let's say misali ko iyayenka ne ai ba za ka musu biyayya ka sabi Allah ba Haka tunda ne. Allah yana gaba da iyaye. eh to amma kin san in aka keɓan nan akwai matsala shi yasa biyayya ba wai kawai namiji yana ɗaukan waya ya kira ki tashi ki tafi ki je ki wannan ba wallahi in kika in ji duk mai abin da ya faru mutunci wannan ne Babu ma ba biyayya zai wannan kira a ki wannan. ba a'a ba Mai batun mutunci ne, akwai masu a'a. mutuncin da yawa da Duk geme saurayin geme da su zai ce fita wallahi sai su harkar kira ki wane, fita harkar Ina wance magana saboda ne kare akan mutuncin ki, biyayyan ba da ya zai kamata ka wa inviting ɗinki saurayi. ki zo ki same shi Ku a kuna gida ba. magana akwai level din biyayyan da ai akwai level din da ma kai kanka idan har ka kai saurayi wurin ka san ya wuce ma level din da ya kamata ko ba haka ba kamar yadda na bada misali akan biyayya ya raba ka da kawayen banza ya raba ka zuwa birthdays biki abubuwa ai abubuwa masu kyau Kudin ne dai haka sharholiya so dai. dan yawwa dan ka mai biyayya a wannan ai ba aikin Allah ake a Haka ne, wurin aure ba haka ne. let's say kiɗa za a je a yi rawa a yi bari yanzu da ake yayin irin su videos ɗin nan ma mata suna rawan banza a yada social media yanzu ne ya je fara ya
to amma ya je ko ba san wani abu viral ba so dan ya hana ka ya ma taimake ka su ne ku fa wannan yan matan na wani lokacin idan mutum ya ce zai ba ku wannan shawarar eh kin ga wannan kawar kake bi ta a'a waccan kake kula ta ba fa so A kuke to kai ba. ka so wacce a'a kake gurin nema, baddan ai. nan Ai, karki kana mu'amala da a'a mutum, mostly zaka san ko da waye shi. yarinyar Zaka iya kirki bashi ce shi. wallahi ba ta son ustazi A'a. wanda zai zo ya dinga gaya mata a Ni kake kuma A'a, kaza, ba kaza. sai lalle da kai ustaz ba za ka bane. gaya min A'a, gaskiya ba zan su fita ai mostly in dai harkarka. kana zuwa ka ce musu a'a yi kaza kar ka yi kaza kin ba gane ka lalle zama ustaz bane zai Kai dai baka kawai ka zo ka shawaran ta bin su. arziki wanda yake son ka domin Allah zai baka shawaran arziki shine to, sa ni ban sai Amma da ku wani kalli ustaz ɗin So ma ai ka kala- bar shi kala gemun ne. kawai. a dama wani ko ba haka ba wanda yake son ka dan Wani ciyawa Allah ce. kai kanka duk wanda yake baka irin wayannan shawaran yake ce ka yi abu mai kyau ka bar abu mara kyau kai ka san dan Allah yake son ka ai ko ba a faɗa maka to ba. amma ku matan ba kwa so ni abin da nake faɗa eh ke to Ba mata ai ba kowa za ka yi bane. kudin gora ka ce wai mu Most- Ba mata eh, kowa ba bane ma mostly, shi yasa aka ce let me all say- our fingers are no not equal. equal. Yeah, it's true, but most of us, most of you guys, kin gani ba ku sai irin wannan shawara. Kin gani irin wani namiji yazo ya ce a'a yi kaza karki kaza ya kamata ki. A'a ku ba ku kallon wannan. Kun fi san yan janzi Ba dai mu masu ba dan ka ce subala wasu. wando. Kin gani A'a. in suka zo to Ka ce wannan wasu. su Ni ne. mutum ma baya shiga mutunci ba zan iya ma ya zo kofar gidanmu fito ya min shiga na yin iska an fito ba ko na gan shi zan koma. Baki taba nema da dan janzi ba Ni ya bana ma kula yara masu irin shigan nan ne. sai Thank tsofaffi you. sugar daddies kenan. Sai No, responsible matured mutane mutane dai. masu hankali Sugar wanda suka daddies san inda din yake kenan. musu ciwo. no ba sai lalle sugar daddies ba akwai yaro responsible mai mutane da hankali, sun mai mallaki hankalin tunanin kansu manya akwai kuma babba mai tunanin yara. In kun sa kanku kuka fahimci junanku tare za ku iya gina future. Amma ka So- san shiga kamala na daga daraja? shiga ok to bari mu bar ma 'yan kallo menene ma ke magana in an ce shiga kamala in gane miye idan ka saka za a ce wannan kayi shiga ta kamala yanzu kamar ni da na saka kayan nan ban san ko mutane su kalle shi Ba a shiga kamala ta a kamala cikinta. to Wannan dai ba za ka je neman aure da shi ko gaisuwa saboda sai me kai ba. tsirara nake Sabida ba abin da al'adar Hausawa ta nuna mu. to wannan mutane ko bane. a Kar ka saudiya zan amfani da ja ko a society. saudiya No. zan ja sahu kuma a bini yes kuma namiji ne kai Ni Shi ne ai- baran ce maka je shi na ka ce ga da miki to babana da ko a wannan saudiya shigar ba. A'a, zan shi ja ma kanshi sahu ba sai an kuma gaya a mishi ba bini, zai kuma gaishe ba a da isa ce sarki da wannan wani wannan da ki ce kayan neman ba. aure na je neman aure da wannan kayan aka ki sai in bar ku Askin kanka da ba abunku. zai iya nuna wa iyayenmu na da irin kai wannan mutumin wannan anya. ana kiran shi gyaran wannan ne in kana da kyau ka haɗa Ai inda wanka. aka ce maka Ya ji- aski nan an cire nan an bari. idan har aka cire nan ka san mu iyayen mu da su kalle shi daban Ana Kai magana kayi wannan kwalliyanka ne, generation kayi ne gaye. yawwa A'a, kin faɗa. to ana Generation. magana wannan Eh. generation Su ne ai to- su ba yan generation Yawwa. ne, Yan ba mu generation ne ne, yan tunda a cikin generation mu din za mu suke. iya saurara ku in kun zo gun ƴaƴanmu amma su fa zamani akwai masu bin janzi akwai masu bin shiga da hadi mu dai Allah ya an yi gaya mu maka cas ne ana duba za mu Mature haɗu bogo a wannan na gaba ku biyo mu thank you very much Fix TV